na so ne mu tattauna akan wasu bangarori dangane daga fa'ida na wasu itatuwa waɗanda wasu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambace su cikin nasi, kuma ya zama ya ambace su akan magani, ko kuma wani magabaci cikin mutanen kirki ya kawo jawabi daga wani mutumin kirki cewa ice kaza a musulunci tana warkar da cuta kaza ko kuma tana da fa'ida a jikin dan adam. Daga cikin abubuwan da nake so a yau in Allah ya sa muna raye mu yi magana akai, daga cikin itatuwa akwai itacen da ya shafi hulba. Wannan itaciya na hulba ya tabbata cikin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa ku rike ta a matsayin magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sun san alkhairi da darajar da yake cikin hulba da an saye ta daidai da abu irin na zinariya. Sai na Umar ya ce tunda manzon Allah ya faɗa haka babu wata cutar da za ta rabe ni face hulba Allah ya warkar da ni ta sanadinta. Yasa malamai suka yi ja'ija amma na ilimi cewa wai da hulba tsakanin namiji da mace wai fi tasiri, yafi amfani a jiki. Lauyoyin malamai bangaren mata suka ce mata suna daukan alkhairin ta kusan a kashi 100, suna daukan kashi 85. Suka ce namiji bai wuce dauki kashi 15 a ciki ba. Na biyu suka ce mace bayan hulba ya amfane ta, hatta dan da yake cikin ta ma yana da tasiri. Da manzo Allah ya ce da kun san alkhairinsa da warakarsa fa yanda ake aunar da kwanan zinari haka za ku auri kwanan hulba. Amma malamai sun tattauna hulba din wacce ce tafi kyau. Akwai hulba a Sudan, akwai hulba a Yemen, akwai hulba a Suriya, akwai hulba a Iran, akwai hulba a Saudiya, akwai hulba a ƙasar Algeria. Wacce hulba tafi kyau? Abu Marwan al-Andalusi ya ce huta, wanda ya faɗe ta shine annabi Muhammad. To garin da yake, in a garin aka samu yace to wanda ta fito daga garin da annabi ya santa kuma yayi magana akan ta, yace muqaddara falalan garin ma zai iya daukar alkhairin ta yafi na sauran gari. Tunda akwai falalan garin Makka ko yace to mu dauka hatta maganin da yake ciki ma yafi na sauran wurare. Sun yi maganganu akan hulba. Na farko itaciyar hulba idan aka samu ɗa namiji da mace, nan aka ce akwai inda maza suka yi tarayya wajen aiki da hulba, akwai kuma inda mata ne kawai suke dauka. Yanzu gaban mace mai ciki namiji yana daukar ciki ne, gaban mace mai shayarwa namiji yana shayarwa ne. To shi yasa irin waɗannan abubuwan aka ɗaɗɗauka bisa kuma raunin da Allah ya yi wa mata, sai suka ce to mata suka ɗaukan alkhairinsa da waraka sama da namiji. Gama sai mu iya duba abu gani da namiji da mace akan me suka yi tarayya akan hulba. Malam Abu Marwan al-Andalusi yace da namiji da mace suna iya tarayya akan hulba akan manyan cututtukan da ya gallabi al'umman zamaninsa, kuma mu ma mun san ya dame mu. Yace guda uku. Na farko aka ce menene shi ce shine amradus saqar, shine cutar diabetes. Na biyu yace da da'aful dam, karancin jini a jikin mutum, shine anemia da turanci. Na uku kuma yace daga ciki akwai da'af ko fakra na sha'awar da namiji, rauni ko karanci sha'awar namiji ko mace. Amma kullum kar mu wance, in an ce wani, in an ce wance suna da rauni, wai menene abin da ya kawo sababin raunin ne? Ya kamata sai an fara magance sababin raunin, in mace ce in namiji ne tukunna. Wato abin da yasa kullum muke dan tattauna wannan al'amarin, saboda al'umma ne yanzu gaba daya in baka yi kokari ka tura su akan wannan tattauna ba, sai su tsallake su fara tattauna da zai zo ya taba musu imani da addini da mutunci. Da shi yasa dole muke dan taba wannan network din. Da suka ce daga cikin manya-manyan sinadaran da yake cikin hulba akwai sinadari wanda yake ƙara haɓaka garkuwan jikin ɗan adam. Shi ko dan adam da kaga ciwo kaza ya kama shi, ciwo kaza ya kada shi, to ai garkuwan jikin ne ya rauni. Gaban kofa ce aka ce ƙauran kofan kwaɗan da kuma sakatan bai da ƙarfi bai da kyau, kowa zai iya ballewa ya shiga, haka ne? Amma in kwaɗo da kofan yana da ƙarfi yana da kyau, wanda zai iya ballawa, to garkuwan jiki da take faɗa da dukkan wasu ƙananan cututtuka. Daga lokacin da ta yi ƙasa, talauci ko yunwa ko wani rashin lafiya ya sa ta yi ƙasa, to kowane irin cuta zai iya shiga jikinka. Yasa ake cewa cutar kanjamau cuta mai karya garkuwan, ita faɗa take yi da garkuwan jikin. Yasa aka ce ai ba abin da yake faɗa da cutar kanjamau kamar man habbatin sauda, amma ba irin da mutanen wanda suke durawa su dan samu waje su dura shi
ba irinsa ba, asalin wanda ya hau jirgin sama ko ya shiga jirgin ruwa, domin su suka san maganin kuma suka san yadda suke sarrafa shi. Amma gaskiya mutanenmu daga ciki mafi yawa wasu ba su da adalci, suna hada injin mai ne suke hadawa ko man zaitun ko man gida da wani abu sare. Allah ya gafarta wa Malam Hashimu, a cikin garin Kano yake a kasuwar Kurmi ba dan ya mutu ba. Almajirin wani babban malamin mu ne, ana ce masa Malam Zangina. Malam Zangina alkhairinsa sun yawa. Mutum ne wanda yana harkar kasuwa amma yace ya hakura da kasuwar ya koma can mil tara ya buɗe makarantar haddan Qur'ani da Juma'a ya dinga shiga da awa yana kauye yana musulunta da mutane. To shi Malam Hashim shine yake gaya mu, yace wallahi zai baka mamaki malam, musulmi zai je ya sau man zaitun ko wani mai ya soya da man habba ya diga ne ya sira mutane a matsayin man habba. To ba irin wannan muke faɗa ba. Man habba ma kuma mun faɗa muku, in baka samu na Sheikh Al-Musa ba to kaje ka nemo miracle, ita ce ake ce mata mene al-mu'jiza. Idan kuma ba a same su ba, to duk wanda ya kasance dai ana fatan mai kyau ne, irin su Himani, irin su Hawaj da sauransu, duka sai mu sa ran dai insha Allah ta'ala mai kyau ne. Amma lalacewan al'umma mu akan ha'inci akan magani, ba maganin musulunci ba, ba maganin gargajiya ba, ba asibiti ba, duk waɗannan mutane ka sa su a skeli sai dai addu'a. To shi hulba sinadarin da yake da shi mafi girma shine yana ƙara garkuwar jikin ɗan adam. Na biyu kuma yana da sinadari da yake fada da ƙwayoyin cutar da suke bin jini. Na uku kuma yana da sinadari da yake maganin cuta, misali wani ciwo wanda yake cikin fata ko yake cikin jini. Wata hulba daga cikin fa'ida da suka bayar ba, suka ce ya gyara fata, ya warkar da gyambo, ya warkar da cutar da yake ciki. Idan aka samu mutum wanda yake da matsala, musamman matsalar ya haɗu gashi ga iyalinsa, yanzu wannan ba matsala ce ta cuta ba, a bai da cutar sanyi, a bai da cutar basir, a bai da cutar diabetes, a bai da cutar da prostate enlargement, a Allah ya ba shi lafiya, amma kuma wallahi yana da matsala na abin da ya shafi sha'awa. Wani kuma an je asibiti duk bincike an yi, amma wallahi ba abin da yake sa shi ya ji sha'awa. To wannan Abu Marwan Andalus sai ce hulba za ta iya tasiri a cikin wannan gidan ko wannan mutum, amma sai ya rike abu. Na farko zai rike ciye-ciye da daddare, duk lokacin da namiji ya tumbi suka ce to kuma yana raguwa ne, kamar mota ne a mata lodi. Na biyu kuma ba canjin bakin mai, breakfast din kuma ya cinye, kuma zaka tashi daga nan Mina zaka tafi Abuja, kuma dare ya ma fitilan ka ya mutu. Direban kuma bai san hanya ba, kuma yana da ciwon ido. Akwai matsala ko ba matsala? Da saboda haka daga cikin babban abin da ake bukata suka ce haka kawai za ka yi samun man hulba, haka kawai ba, lafiyanka kalau, kuzari da lafiya kake so, aka ce za ka yi samun man hulba, ka samu cokali daya na hulba, bayan ka rabu da ci ko sha na awa daya sai ka samu cokali daya, sai ka ambaci sunan Allah, sai ka sha, sai ka samu zuma cokali daya. To wajen zuma ne na sidirin nan sai malamai suka ce to akwai fa'ida a ciki, shi yasa Albani ya ce hatta gawan aka wanke shida ganyen magarya yana kawo da wasu datti. Wai da Abdulsalam Bali kuma yace shi kuma aljani da bimba suka ce in har ganyen magarya yana sha yana wanke jikinsa, to aljani bai isa ya zauna a jikin mutum ba. Yadda ka san kadangare ne a bashi kwalba a ce kama kwalba ya hau, zai iya hawa? To haka aljani Allah zai kubutar da kai, matakar kuma ga tauhidi, ga askar na safi, ga askar na yamma. To hulba na ana so ka samu cokali daya ka sha, ka samu zuma cokali daya ka sha. Wannan aka ce kar ka kwanta ka samu awa guda. Ita ma aka ce ta samu hulba cokali daya ta sha, zuma cokali daya da sha. Aka ce to waɗannan insha Allah ta'ala duk wani abin da suke tunani wanda zai kawo musu cikas ko wata matsala, kuma daga cikin fa'idar aka ce wanda yake wannan ma in yana da qurhatul mu'addada alsa, suka ce da izinin Allah zai warke. Na biyu aka ce idan yana da karancin jini, da izinin Allah in dai har tana da shi ko yana da shi, aka ce da izinin Allah zai warke. Na uku aka ce ita kanta shanta da ita da zuma a cikin ruwan zafi tana preventing, tana rigakafi ga cutar kansa a jikin ɗa namiji, na mafitsara, na prostate cancer ko ta brain tumor ko wata kansa ne da take bin jiki. To wannan shan da kake yi bayan ka samu fa'ida a wancan mai sunanka, kuma zai fa'ida a wani abu makamancin lafiya jikin ka. Na ita kanta hulba ba, da za ka samu man ka zuba shi a ruwan zafi,
sai kuma ka kawo madara sai ka zuba, sai ka kawo kuma zuma sai ka sa, sai ka gauraya haka kawai da safe, kar ka karya da komai, aka ce ka sha. In ka sha kar ka ci komai, ka bada awa daya. In kuma hakan ba zai yi ba, ka samu ruwan lemon tsami, ka ɗauko hulba ka sa, ka kawo zuma ka sa, suka ce shi kuma idan ka sha duk wani da ka in ka samu wannan na wani lokaci da izinin Allah zai, amma ka tabbata ka samu hulba mai inganci. To wannan na lemon tsamin ne, shine muna hira da wani ana ce masa Aliyu, ya ce ai wannan magic ne. Na ce kamar me magic? Ya ce in ya ce magic ba yana nufin da sihiri ba, ya ce yanka muka. Ya ce shi da ya sha sai da ya ji jikinsa kamar ma haka kawai sai ya ji kamar ya ɗiba da gudu. Ya ce ba dan ya san yana tare da yan uwa mutanen kirki ba sai ya ce ko dai wani abu ne ya same shi. Ya ce gaba ɗaya jikinsa ya canza. A nan ne Dr. Abdullahi ya ce akwai wasu magidanta da tsara shi ya ce da cewa idan ya so ba ya kuma ya sai ka san ka sha ruwan lemon tsami ba, ya ce in kana sha da izinin Allah da samu sauki. Wasu kuma suna da tumbi, wannan ga suna da jikinsu sai kuma ya karu ta ciki, kamar malam Shafi'u zai iya sha, zai rage masa tumbi. Na ji masa ba da kai rage ba. Idan yana sha yana rage wannan kisan, yana narkar da shi. To sai kuma ana ganin cewa matan da take da ɗa, sorry, namiji kai wanda yake da matsalar hawan jini kuma yana da cutar diabetes kuma yana da cutar ulcer, ana samu ko ba samu? Ana samu. Kuma yana da ciwon sanyi a jikinsa, ana samu ko ba samu? Ana samu. Kuma yana gidan haya. Wannan ba jarabawa ne ba, da ana samu a kasar da ba ko ba samu? Idan na ce yana gidan haya ba, kudin da zai sai magani ba zai masa wahala ba gidan ba. Yanzu waɗannan matsaloli fa, ga cutar diabetes, ga hawan jini, ga ulcer, ga kaza, wani fa bai da kudin da zai biya fa, kuma bai da kudin da zai je asibiti don sai saurari asibitin Annabi Muhammad. Suka ce to sai samu ita kanta gulba, tsabata, tsaban gulban fa ne samu. In yana da hali, sai dai ita tana da wata ɗabi'a, in mai kyau ce aka jika ta, aka bar ta a cikin ruwa, tana yin yauni. To sai samu kamar cokali 3 da ita kanta gulba, sai ya tafasa, ya ba ta wuta ta tafasa. Bugun farko kafin ya tafasa zai sa ta a ruwan zafi ne sai ya wanke, saboda kura da sauran wasu abubuwan da yake jiki. Idan ya wanke sai ya dora ta kan wuta, sai ta kai minti 40 ko minti 35, ya tabbata ta gama da ruwa, sai ya ɗauko madara sai ya zuba. In ya ɗauko madara ya zuba, to wannan in ya sha za ta masa maganin hawan jini, za ta masa magani na ulcer. In bai da cutar diabetes sai ya sa zuma a ciki. In kuma yana da cutar diabetes sai ya tafasa ta, ya sa mata madara, madaran kuma wanda ya fi kyau ya kamata ya amfani wanda yake low fat. To kaga zai nemo green sai ya sa. Idan ya zuba sai ya sha da safe kafin ya karya, da daddare kafin ya kwanta. Sai da wani lokaci mutum ya fara sha ana samun rikicewan ciki, mutum yana zagawa, wannan ba abin da kuma ba. An gane amfanin gulba ga jikin mace bayan ya mata amfani, hatta jinjirin da yake cikin ta ma yana taimaka mata. Akwai kasashen wasu yanki daga cikin yankin kasar Algeria, daga lokacin da mace ta samu ciki tun daga wata 1 suke fara dora ta akan dafa mata 'ya'yan gulba da zuma tana sha har zuwa ran da za ta haihu. Sannan kuma lokacin da mace ta zo nakuda ana tafasa gulba, in an tafasa shi sai ta shiga cikin ruwan gulba sai ta zauna. Aka ce duk matan da take haka yana bude mata bakin mahaifa, kuma tana samun saukin nakuda amma da izinin Allah. A yau ba aka samu mace, a yau aka samu mace wanda ta haihu ruwan nono yayi bye bye. Idan kuka nika garin gulba, kuka nika shi da danyen shinkafa, aka mata balila, mana kunu kenan, aka dafa aka bata ta sha, ko aka nika shi kansa zallan gulban, domin gulba yana da daci, aka tafasa shi aka bata ta sha, da izinin Allah duk yadda ruwan nonon ya kai ga tsayawa Allah zai sake mata shi. Yasa ka ce kana da karamin yaro
kana son rigakafi ba zai kashin hakori ba, domin kashin hakori ba wai cuta bace, kazanta ce. Barin yara da suke rarrafe ya dauki takalmi ya sa a bakinsa, ya dauki kaza ya sa, shine garkuwar jikinsa yake kasa, sai ya kama kashi, sai amai, sai gudawa. Aka ce to bai rigakafi akan wannan, aka ce dauki man hulba kullum ka dinga dauka kana bashi, zai samu lafiya, zai samu garkuwar jikin zai kyau. Ya samu asalin kamfani mafi girma wanda ta fito kafin ta lalace, kamfanin Zamzam. In kuka duba kamfanin Zamzam, hoton da suka fara taskiyar da suka ba wa man hulba, suka ce fa'idanta akan ƙananan yara jarirai yana ɗaukar kashi 89 akan 100. Yasa za ga sun yi hoton jinjiri ma idan kamfanin ba da zama da daga hoton jinjiri ne a ciki. Idan ba ya zo a ba shi rayuwa a ba shi zuwa a ba shi ya ta safe shi da hulba tana da tasiri sosai wajen magani akan irin waɗannan ƙananan masu suke sal aminiya mene ne gudunmawa da kuma a ce na ta shafa musu hulba a majum da kamata kai biya ake majum shi ne sai a samu hulba aka samu hulba da so a yi majum kamar likita biya yadda ake da sai a samu hulba kamar rabin kwano irin naku na minatin nan, idan aka nika shi sai a zo a kawo masa mayuka guda 3 in ana so a yi ma'ajum na masu kila, sai a kawo masa zaitun, kuma a ce a kawo mai na wani ba a duk maganin da muka ya yi tasiri a kasashen larabawa a duniya, an karbe shi ya yi amfani, sai mu ɗauki kwalin takardar maganin sai mu duba mu ga dame aka haɗa shi, sannan kuma me fatawan waɗanda suka fi ilimi a kai, shi wancan maganin zai iya amfani wa mutanen al'umma mu? Ai ba kowa ke da zai je su koyi su magani ba, ko san hanyar Algeria je su wannan shi garin mai da halin da zai tafi Kano ya sayi magani, amma kuma ya kewa wasu shaguna bai samu magunguna ya zo da magani kuma ya yi wani amfani to ne ya wata sai zo na san ce to ga mukawwana din da ake hada shi, dan balarabe ba mugu bane, duk abin da sai ya hada cewa na hada kaza da kaza. Gwamnati ma ba za ta amince ta baka rijista ba, sai ta san da me ka hada. Kuma mace mai ciki lokacin da ke samun matsala, duk lokacin ta samu ciki tana samun karewar jini, karancin jini, to wannan majin ka hada shi. Kuma kananan yaran ka a gida masu sikila ana dora su a basu, kai hatta wanda bai da sikila idan yana yau lalayi suka ce wannan majin din yana da tasiri sosai na cikin shifa. Wato aka samu kamar misalin kwanon ku na mina, ko kuma mi misali da kilo, tunda ba a mina za a ga karatu ya yi kilo yake kilo an san shi ana sai da nama ya nasi a adadin yawansa don zai za a gane kwanan mila ba mu sai da na rabin tiya gwangwani na akwai mai 8, akwai mai 9, akwai mai 10, amma mai 11 akwai ko ba gwangwani ba, ko mudu ne mudu na mudu, wanda mudu ne kuka ce akwai mai mai fice ne wanda muke amfani da shi nan mai 10, amma wasu kuma suna amfani da mai 9. a'a rinjaye muke ba yanzu yanzu a ce ka zo mina, wace kabila zaka fara tirasa nan zaka tadda ta? To saboda haka sai mai amfani da kwanan da ya fi rinjaye a garin. To ne 10, gwangwani nawa ne? Yanzu gwangwani 10 nan sai mu ce a samu gwangwanin kulba 10, sai a wanke shi, sai a nika, a tabbata da ya zama gari, sai a samu man kulba, sai a samu man hamba, sai a samu man tafannuwa, sai a samu man zaitun. Idan aka samu waɗannan za a juya su ne a cikin wannan garin, sai a juya. Me hikimar da yasa aka ce a zuba mai a juya? Saboda duk lokacin da ka ɗauko gari kace za ka haɗa shi da ruwa, musamman gulba tana da yanki dunkulewa za ta yi. To amma in aka haɗa da man aka juya, sai kuma a je a kawo kal tuffa, apple vinegar sida, ma'ukan jam ba farin ba, sai a samu kaman kwalba guda, sai a kawo zuma lita 2, an aje lita nawa
uku, dama lita 5 muka ce za mu yi majum ne na lita 5, an gane? Sai mu zuba wannan kal din a cikin wannan lita 2, sai a gauraya shi, in aka gauraya shi zai tsinke, in ya kasa sai a ƙara masa ruwa, tsamin da ya fito sai a ɗauki wannan garin gulman da aka gauraya shi da waɗannan mayuka guda 4 ko 5 sai a zuba sai a gauraya. Na farko wannan kal tufa da kasa, wannan mai da kasa shine abin da kai preserving din maganin, ko da sai wani lalace sai a ɗauki wannan zuma sai a zuba sai a gauraya, sai a ɗauki wuta na gas sai a ɗora shi a kai. Idan aka ɗora shi a kan gas ɗin nan akalla za a bashi ya zamto kamar ya samu awa 3 ko 4 akan wuta. Don bugun farko idan aka sa shi ya kai awa guda aka juya shi zai yi kauri, sai a sauke shi, sai a kara masa ruwa, sai a sake, kuma duk wanda za a kara zuman nan lita 3 shi ake ɗiba a sirka shi da ruwa, ana zubawa ana gaurayawa. A'a, ai ana so, saboda shi hulba kumbura yake, yana kumbura kuma kana karawa. In lokaci da ya kaɗe ruwa da zuman ka zuba, in ya kumbura ya kauri kuma da me za ka yi kari? Da haka za a zauna ana dafa shi, yana kewayawa, ana gauraya shi, ana gauraya shi. Idan ya kumbura sai a kara masa ruwa sai a je, saboda idan ka bar shi bai dahu ba, in aka aje maganin kwana 1 kwana 2 sai ya tsami ya kumbura sai lalace. Amma wuta, mai, kal tufa, ruwa suka faɗi waje ɗaya kuma su cire sinadarin da ya kamata ya amfani a cikin magani. Kisa wayanda suke hada magani na ma'ajumin rijal na abin da ya shafi libbanin zakar, akwai wani ma'ajum da aka ganshi ana ce masa ma'ajumin rijal, wanda wanda ya sa kawo shi na tsada ba ko ina ma ke samu sa ba. Na ga sai mutum su masu fara mutum da ba su da jiki, mutum da hausa ya ci, mutum da hausa ne ya ci, mutum da ya zama kan cewa ya zama baya jin komai a jikinsa. Idan ya hada wannan ma'ajum min rijal na libbanin zakar, wallahi zaka sha mamaki. Shi wancan na hulba din nan idan aka dafa shi ya dahu sai a sauke shi. Alamar da zaka gane ya kyau shine in ka dauko, in zuman tana da kyau zaka ga ya canza kala yayi ja, yadda ka san miyan tumatiri. Ina irin miyan tumatir nan da matan yan boko suke yi, la yusbina wala yuri min ju, shi dai bai tsami ba, tsami dadi rashin dadi haka dai. Ko wani miya da ga suna yin sa mai kauri, wanda kadan za a zuba maka gaure shinkafa sai ka ga wadata. Kun gane shi? Wannan mu muka gode muna yi. Kuma sati guda yana yi. Yana iya sati, amma kuma yana cin kuɗi. Ko bai ci? To haka za ka gaya. To wannan majum ɗin idan aka gama shi za a iya ɗiban cokali 3, amma ya danganta da girman yara. Suka ce daga shekara 1 zuwa shekara 6 a shekara 7 kar a bashi ya wuce karamin cokali, ya wuce babban cokali 1. Sai kuma a ɗebo madara kwata da gwangwani sai a zuba, sai a kawo ruwan zafi sai a zuba sai a gauraya. Wannan duk mai cutar sikila da yake sha da izinin Allah cikin kankanin lokaci, karancin jini da yake samu kuma yana taimaka ma garkuwar jikinsa, sai kaga da izinin Allah an kai lokaci wani ba a kara masa jini ba, an kai shekara wani kuma bai kwanta ya ciwo ba, Allah ya bashi kariya kuma ya bashi lafiya saboda hadisin Annabi Muhammad, babu wata cutar da Allah ya sauka sai da ya saukar mata da magani. Wallahu a'lam, da Allah shi kuma sanadin haka ne Allah zai kawo masa wuta ya warke. To akwai ma'ajum da ake hada shi wannan yana da kyau kowa a cikin mai iya shi ma da hali. Da shi aka ce in ka sha shi lafiya ka kalau ka kara lafiya, in ka sha shi baka da lafiya Allah ya baka lafiya. Shine aka tambaya maza za su sha mata za su sha, aka ce mace za ta sha amma wanda ake da tabbacin ba ta da ciki ko ba ta shayarwa. Namiji zai sha wanda aka tabbatar da cewa baya da cutar diabetes kuma wanda ya hada maganin ya san abin da ya hada. Shine aka ce libanin zakar ake nema. Kusan libanin zakar ha ba ma sai da magani a nan? Ya ma sai da magani libanin zakar. Wace bayanin da yi libanin zakar za ku gashi kamar karo ne bari. To libanin zakar idan mutum yana ce sakamakon cikin mai kyau yana buɗe kwakwalwa sosai yana wanke kwakwalwa da izinin Allah. Na ga suna yadda akan wani dan Somaliya yace sun yi tajruba kuma sun ga aikin sai yace wallahi na wajen kwalwa, kuma a Saudiya na sha ganin Laraba suna da sabon cikin to shi libanin zakar ka bi da shi gari, an ga da shi gari sai ka samu zuma kamar lita, sai ka samu libanin zakar kamar cokali 3 afwan a cokali 6 cokali 6
lubbanin zakar a zuma lita daya. Idan ka samu lubbanin zakar sai kuma ka samu man jirjir, man hulba, man tafannuwa, man habatus sauda, sai ka hada su waje daya. In ka hada su waje daya sai ka dauki wannan zuman sai ka dora akan wuta. Kana dora zuman akan wuta yana narkewa, kana zuba garin lubbanin zakar kana gaurayawa, kana zuba wannan garin lubbanin zakar kana gaurayawa, sai ka tabbata ya haɗu ya bai dunkule ba, sai ka dauko wannan mayukan sai ka zuba, sai ka bar shi a wuta. In ya kai kamar minti 30 ko awa daya sai ka sauke ka bar shi ya huce. Duk mutumin da ya sha wannan awa ɗaya kafin ya kwanta da izinin Allah sai Allah ya bashi lafiya akan duk abin da yake so na jikinsa. Za a gan shi bai wuce 250 gram ba, suna sai da shi kuɗi tsurun, kuma duk wanda ya sha yakan ci alhamdulillah. Wasu kuma sukan sa jinsun a ciki, amma wanda suke sa jinsun mutanen Indonesia su suke yin ma'ajin su sa masa jinsun. Bayan masu sikila sun amfana da wannan, to akwai hanya na biyu kuma da masu sikila su ma ana bi ana samun sauki da izinin Allah. Abin da aka ce ake musu shine ana so a samu nono mai kyau ko madara. Wanne fi samu, wanne fi sauki da nono da madara? Wanne irin madara? Kuma mance ba. Alhaji dan Sokoto akwai wani madara da yake so ya kawo mun anan, an ce a garin da ake ga yake yinsa. Dan Sokoto yana kawo mun wani madara. An ce a ina yake da hoton saniya, an ce a garin da ake yi. Ha? Yana da kyau wannan. Ina da shi ma daga Sokoto ake kawo shi. To idan aka samu wannan madaran yayi, akwai kuma wani yogurt, ban san garin nan ko ana kawo shi ba. Daga mutanen Adama suke kawo shi. An ce da tsohon wani gwamna ne a gonarsa. Ita ma tana da kyau sosai. Sannan bayan nan idan aka samu madara ta Luna, ita ma tana yi. Luna ba full cream bane ko ba full cream bane? Full cream ne. To idan aka samu sai a dora ta akan wuta. In aka dora ta akan wuta, in ta yi dumi sai a dauko zaitun cokali 3 sai a zuba. Idan ana ba mai cutar sikila sau 3 a wuni da izinin Allah, Allah yana rangwanta masa kuma ana samun sauki da izinin Allah. Akwai magani da ya kamata a ce kowane magidanci a ciki yana amfani da shi, saboda matsala na ciwon kafa, ciwon baya, yawan ciwon jiki, yawan rudewar ciki, yana so ya rage kiban da yake damunsa. Aka ce ka samu wannan tuffa shi ne ake ce masa mene? Sai ka datsa shi gida 4, 1, 2, 3. In ka datsa shi haka ka sake datsawa ba zai zama 4 ba? To sai ka samu ruwa lita 1 sai ka tsoma shi a ciki, sai ka tsoma. Yanzu nan apple ne, wannan ruwa lita 1 ne, yanzu ga apple na tsoma shi, zan tsoma shi karfe 6 da yamma. A ce me dalili karfe 6 da yamma? Saboda akwai awannin da muke so, ba wai sharadi bane. A ba shi waɗannan awoyi na an ce karfe 6 saboda yi amfani da lokaci ne, ba wai sharadi ne na cewa kaza ba. A in ma ba ce karfe 6 ba, to sai a ce karfe 5 zuwa wani lokaci. To sai aka zuba, sai a samu asalin lemon tsami karamin ba babban ba, sai a yanka sai a sa a ciki. In aka sa a ciki sai ka rufe. In karfe 6 misali karfe 6 da yamma ne, sai ka bashi sai washe gari karfe 6 da safe. An samu awa nawa? Awa 12. To wannan in ka dauka kana shan sa, duk ciwon kafar da kake da shi na uric acid, ko da ba ka iya tafiya, da ciwon baya da kafaɗo da matsalar tafiya kana haki kana nishi, idan mutum da safe ya dauka ya sha, da dumi ba dumi, kafin ka karya ka sha, bayan ka karya ka sha, kan ka ci abincin rana ka sha, bayan ka ci abincin rana ka sha, kan ka ci abincin dare ka sha, bayan ka ci abincin dare ka sha. Suka ce da izinin Allah a sati 2 zuwa kwana 10 in Allah ya amince sai kaga jikinka ya canza. Lemon guda ɗaya. To nan ne aka samu ja'in ja, matsawa za a yi ko sa shi za a yi, aka ce a matsa kuma a jefa. Ya yi ko bai ba? Kamar maciji ne, bayan an kashe shi kuma sai aka cire kan. To sai mutumin da an hana shi cin nama amma ya ƙi bari, me wani mataki ya kamata ya ɗauka? Na? Duk ɗaya ne. Suka ce anything sea, duk abin da ya fito daga cikin ruwa, duk abin da yake cikin bahar in ya fito, to hatsari ne ga jikin mutum, yana daga mutum ne. Shi yasa ka lura, kaga cikin wannan kifin gonan kana gama ce zaka ji jikin ka ya mutu kamar amma duka, saboda shi an yi baki ma maikon jikinsa ya fi naman sa yawa a wajen miya. Sai khiyar, wani abu ne ake ce masa khiyar.
ba ta kai na ce ba kai ba da kai ba me khiyar khiyar me khiyar duk wanda ya amsa zan bashi mota mara ne to kokomba shine khiyar da larabci khiyar shine kokomba abu marwan ya ce daga cikin fa'idodin da yake da su na farko yawan cinsa ga dan adam musamman da safe a da daddare kafin ya kwanta ya zama abincinsa na asha ya ce to daga cikin fa'ida da zai samu a jikinsa na farko shine duk wani sinadari da yake bin jini na cuta ya ce shi yana da sinadarai wanda yake bin kwayoyin cutar da suke cikin jini yana narkar da su kuma yana kona kitse da kiba na jikin dan adam idan kuma mutum yana yawan nika khiyar ya sa masa leman tsami a nika shi a sa leman tsami ka sha shi suka ce to bayan ya maka magani na kona cutar da yake cikin jini kuma garkuwar jikinka kuma duk wani abin da ya shafi rubo na sanyi da izinin Allah za ka wuce shi ba ma shawarar da ake bayarwa shine in za a ci khiyar a tabbata waɗanda suke shuka shi ba sa masa bayi da ruwan kwata ko ruwan bayan gida ko ruwan kazanta ha domin duk wanda ya ci wannan khiyar din ba zai rabu da cuta guda uku ba typhoid da goiter irin abin da ke fitowa a wuyan nan da kullum in ya samu lokaci ya zauna sai hamma sai gindin saboda waɗannan ƙwayoyin cutar suna da tasiri ya zana ga kamar garin Kano za a ga kullum ba a rabu da typhoid ya zana ga likitoci ma sukan ce ka guji cin ganye wanda ba tsaftace shi ba suna yawancin can Allah ya suna samun su lokacin Allah muna roƙonka Allah ka gafarta mana Allah muna roƙonka Allah ka yafe mana waɗanda ba su da lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya minti 15 kace to bara mu ce minti 15 din mu kake ka ce minti 15 to zan karasa minti 15 ne da wala ba minti 15 aka bada ba sai a tabbayi ha wannan a cikin masallacin waye wanda yake da matsalar kunne ba ya ji sosai waye ba ya ji sosai ba ka ji sosai shigo sai waye tsona wani kunne ne baka ji sosai baka ji wannan magani da a wanda muke yi muna so mu gamsar da junanmu cewa asibitin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk abinda musulmi yake nema karkashin hadisin da annabi yace babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani yanzu muna gamsuwa muna nutsuwa cewa lalle duk abin da ya gagaru wasu likitocinmu na asibiti ko gargajiya in suka yi suka gaza muna fatan Allah zai warkar da mu ta hanyar sunnar annabi wannan magani yana da tasiri duk abin da aka yi amfani da shi daidai babu wanda nasu bai magana akai ba akwai zamzam akwai warq akwai za'afaran al-asbahani akwai usbur akwai mix abyad akwai wardi wannan su suka zama wannan mawa baka karusa su suka zama mawul ain to zo mutumin da yake da matsalar kunne baya ji kaifiya yaya za a masa jinya da shi mutane su gane na yi program a Banana TV mutane suna tafi waya akan cewa ƴaƴansu ba su ji ina maganar cewa mutumin da ba kurma bane amma yana magana amma kunnan gaba ɗaya ba ji amma bakinsa na magana amma ɗaya kunnan da ji ko kuma kunnan ba ya ji sai an yi magana da ƙarfi sai aka ce to waɗannan da izinin Allah Allah ya dawo da su Allah ya kawo wani ciyaman da aka masa ya kara wani Allah ya gafarta masa yassa
uwarsa tun tana shekara 7 ta gulmace. Wallahi yarinya ce masha Allah, tana magana amma ba ta ji sosai, ba ta ji ma amma tana magana. Wallahi yarinyar nan ran da muka zo muna darasi wa mata, ana ɗiga mata abin da ba a yi minti 15 ba, sai yarinya ta miƙe cikin mata ta ce wallahi ina jin abin da ake faɗa. Yanzu wannan da'awar muna so Allah ya sa mana amiran hasana duka, kuma Allah ya kira shekan da riya a cikin zukatan. Yanzu wannan za a sa masa, sai muga ya ake sawa, yanzu ga magani da na faɗi duk abin da ake, duk magani da muka sani sai mun bincike da me aka haɗa shi da me aka kuma karanta da jama'a. Yanzu ba ka biyu sai ka ɗiga masa, idan aka daga kalle ne za ka kwantar da kunna haka ka sa yatsa ka girgiza sai ka jiyo kuma ka sai ka haka sai ka buɗe shi izinin Allah, amma duk sai ka ambaci cewa bismillah. Daya, biyu, uku, yayi. Sa yatsa. Kai ce ko kaga ji ne? Ka girgiza haka. Wai wani ne aka ce wani ne baya ji sosai, sai matarsa ta ce gashi ne ta nuna mijinta. Aka ce me yasa? Ta ce wallahi baya ji, nayi kare kara aure sai dai kara. Sai wata da gidan kawai. Wanda ka baya ji. Ya kace ba wani ne ba. Ya bude me kake ce me bambancin da yanzu mun nan na ya ka sai ga masa dubu daya to guys girgiza sai ya saka girgiza sosai to jiyo girgiza kazali da bismillah zai sunna ya ya ka bude wa me sunanka? Sunansa Faru. Ya kafin ka zo ya kake ji? Kai mana Hausa? Yanzu ne kunne ya bude. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah ya sa mu dace. Na biyu muna so a sa wa masu ido. Baba da a sama. Sosai maso bismillah ga malam ma kuna jina idan aka sa wa mutum kuna jina zai rufe idan ne, kuna jina zai rufe idan ne na minti 2 zuwa 3 sai ya dauki toilet ne ba ku kalla ba sharewa za ka yi irin na 'yan matan Abuja ba haka haka za ka yi ka goge idan ka goge, kuna ji ka goge mara bi kuna ka samu kun gane ko sai mutum ya sa sai ya goge kun ga yadda na rufe idan ko to haka ake so ka rufe shi da minti 2 ko 3 daga nan ku kalle yadda nake yi kuna gani ya shigo ba na biyu sa masa ya Allah karba mu da makanta Allah ka sami da jawo ƙarshe wayan da aka sa musu a goge musu bana a ba su tishu su goge a goge wa malam bana ga malam mara biyu a ba wa malam goge hadda waje ma to ai gashi a ce